تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوة وأنن يمتشي نلي تنن يو شا تقوس قوات رمضان هجر رمضان الله صلى الله عليه وآله وسلم دو إيد أليه دا أربعين دا وأنكم يكي ريد دا شا دا قوات بير شكرا ميلادية ta 2020 a wannan majalisi na tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsiri suratul anbiya. Wannan kuma shine majalisin mu na shida a wannan wata, wanda kuma zamu tashi a tafsirin aya ta 16. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. الله سبحانه وتعالى يأتي وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين ومهالتشي سمدك أسد أبنديك أكانا سدن واسابا. لو أردنا أن نتخذ لهوا دا من ينفن ملك أبن شغل تروى لاتخذناه من لدنا دا ملك إيش دا قوات أن نسكي ورمو إن كنا فائلين إذن هر موما سأيك تهكني. بل نقذف بالحق على الباطل بل باهك أبن يكبا نقذف بالحق على الباطل منا جيفا غسكيا أكن كريا فيدمغه سيتا يرغرغ دا إتا فإذا هو زاهق سيغا ثابتش بات ولكم الويل مما تصفون. أنا نن أزابا تاتبت غريكو سبو دا أبن دا كوكي سفن تاواد كوكي سفن تاشدشي أود أن آيوي سنة دا ألاقا دا آيوين دا سكا غباتا ألاقا تفسكا بيو ألاقا رفركو a baya can ayoyin da suka gabata wannan Allah subhanahu wataala yayi bayanin halaka alqaryu saboda zaluncin da suka yi. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na ba'daha qarnan akharin. Allah yace alqarya nawa muka halakar wadanda suka kasance azzalumai, sannan kuma muka halicci wasu mutanen bayan su. To bayan Allah ya faɗi cewa ya halakar da al'ummomin da suka gabata waɗanda suka yi zalunci, wato suka yi kafirci, suka yi shirka da saban Allah, sai kuma ya kawo batun ya kawo wannan batu na cewa ma khalaqnas samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, don ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala cikin abin da yayi adalci ne, wato abin da Allah subhanahu wataala yayi adalci ne, domin a cikin aikin Allah subhanahu wataala babu wasa, babu wargi, babu wani abin da yake fita daga cikin hikima. Duk abin da Allah zai akwai hikima. Saboda haka kawo waɗannan ayoyi kamar ƙarin bayani ne akan cewa aikin da Ubangiji ya yi na halakar da waɗancan alƙaryu ba wasa ba ne, ba wargi ba ne, ba wani abu ba ne wanda babu hikima a ciki, wani abu ne wanda yake tattare da hikima. A fuska ta biyu ta alaƙar waɗannan ayoyi da ayoyin da suka gabata,
babban manufar da take cikin su ita ce tabbatar da annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma raddi ga waɗanda suke ƙaryata annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallama suke inkarin sa kuma suke kokarin su sifanta annabi sallallahu alaihi wa sallama da sifofi iri-iri ko su sifanta alqur'ani da sifofi daban-daban to ayoyin da suka gabata suka tabbatar da wannan annabci kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya tabbatar da annabcin sa ta hanyar bashi mu'jiza mu'jizar alqur'ani wanda take nuna cewa lalle annabin Allah ne domin gashi ya zo da wani abin da ya gagaru kowa ya kawo kutankucin sa to idan ya zanto annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suke da'awa cewa ƙarya yake ya zo yana da'awar abin da ba gaskiya ba to zai zanto babu wata hikima ubangiji kuma ya karfafe shi da mu'jiza domin wanda yake makaryaci bai kamata a karfafe shi da wani abin da zai kara masa karfi ko ya fito da shi a matsayin mai gaskiya ba zai zama wannan wargi ne wasa ne da bai dace ba to idan ya zanto wasa da wargi ya kori ga Allah subhanahu wataala su karan kansu waɗanda ake magana da su a nan su ne mushrikan Qurayshawa shirkan Larabawa sun tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wataala ba mai wasa bane ba mai wargi bane to dai zan to ba mai wasa bane ba shi da wargi kuma ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin sa ta hanyar bashi mu'jiza kaga wani abu ne da zai sa yake nuna cewa duk abin da suke faɗa ba gaskiya bane in kuma har ya zanto ba gaskiya yake yi ba sannan kuma aka tabbatar shi da shi ta hanyar bashi mu'jiza wanda ya zama wargin da bai kamata a jingina wa Ubangiji subhanahu wataala ba Allah ya ce ma khalaqnas samaa wal arda wa bainahuma la'ibin ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su la'ibin dan wasa ba al-la'ib wanda ke al-la'ib shine dukkan wani aiki ko wata magana wanda ba ta da wani amfani wanda mutum zai yi kawai dan ya biya buƙatar zuciyarsa abinda zuciyarsa take so kawai yayi amma ba dan wani amfani da zai samu ba na wata maslaha ko wata cutarwa da zai kawar wa jikinsa kawai dai ya biya wa zuciyarsa bukata wannan shi da ake kira al-la'ib akwai al-abas akwai al-lahu wanda dukkanin su suna tafiya da ma'ana guda al-abas kamar ka ce wargi kamar ka ce al-la'ib wasa al-abas ka ce wargi al-lahu ka ce sharholiya ko wani abu ne mai shagaltarwa wanda zai dauke hankali tare da cewa kuma ba mai amfani bane saboda ka al-la'ib min al-batil ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani abin da ba shi da wani amfani wani yana daga cikin al-batil kishiyar al-batil shi ne al-haq da dama a cikin al-qur'ani ayoyi da yawa sun zo suna tabbatar da kafa dalili da yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kyautata halittar sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu Allah ya inganta halittarsu wanda wannan yake nuna cewa cikin halittun da Allah subhanahu wataala ya yi gaba daya ya yi su bisa wata hikima ba kawai ya yi su ba me yake tabbatar da wannan shine halittar sama da ƙasa tunda yadda muke ganin su cikin tsari akan wani tsari guda da suke tafiya a kansa wannan yake nuna cewa to Ubangiji subhanahu wataala halittun sa gaba daya ya yi su bisa wata hikima don haka sauran halittu da yayi waɗanda suka shi danganci dan adam da sauran halittu kuma wanda suke bayan ƙasa dukkanin su ubangijin su yayi su kan wani tsari wanda wannan tsarin akan sa suke rayuwa ba za su iya kauce ma wannan tsarin da ubangiji yayi su akan sa ba ta fuskar buƙatun su na jiki buƙatun su na zamantakewa a junan su ta fuskar abubuwan da suke mu'amala da su a tsakanin su duk zamu ga cewa wani tsari guda ɗaya ubangiji ya dora duka halittu akai buƙatun dan adam da irin nasa buƙatun dabba da irin ta ta buƙatar buƙatun kwari da irin nasu buƙatar tsirrai kowace halitta da irin ta ta buƙatar da Allah subhanahu wataala ya sanya ta akan sa to wannan yake nuna cewa ayyukan Allah gaba ɗaya suna tafiya akan hikima ne ba dan suna tafiya akan hikima ba wannan kashe-kashen da rabe-raben wanda kuma akan su tun daga kafuwar duniya suke ake tafiya har yanzu ba a canza ba da ba zai tafi haka ba da a ce ubangiji yana yin abu haka kawai sai haka ba tare da wata hikima ba ka bar wasan yara to ba zai tafi akan wannan tsari guda ɗaya ba wanda muke gani
to wannan shi yake nuna cewa halittar sama da ƙasa da abin da yake cikin su duka ubangiji ya yi su da gaskiya ne kamar yake cewa ma khalaqnas samawati wal ardi wama bainahuma illa bil haqq ba mu halicci samai da ƙasa da abin da yake tsakanin su ba illa bil haqq don haka sau tari a alqur'ani zamu ga ubangiji subhanahu wataala yana jan hankali yana jan hankalin dan adam ya duba ya ga munasabar da ke tsakanin halittar sama da ƙasa da Allah subhanahu wataala yayi ta bisa gaskiya da kuma sakamako na halittu da ubangiji subhanahu wataala yace zai yi akan ayyukan da suka yi bisa dokokin da ubangiji subhanahu wataala ya shimfidawa kowace al'umma a zamaninta Allah subhanahu wataala ya shimfida mata irin dokokin da yace ta bi tun daga kan annabi adam annabi zuwa annabi nuhu alaihi salam shine farkon manzanni har zuwa shari'a ta ƙarshe tace shari'ar annabi sallallahu alaihi wa sallam kowace shari'a ta zo da wasu dokoki da wasu ayyuka wadanda akan wadannan ayyuka ubangiji subhanahu wataala kuma ya sanya sakamako ya tanadi sakamako wanda zai yi wa mutane a kansa abu ne mai kyau wato ayyukan su sun tafi daidai da wannan shari'o'in sakamakon ya zama mai kyau in kuma ayyukan su sun saba wa wadannan shari'o'in sakamakon ya zama baya da kyau to akwai jan hankali zuwa ga wannan akwai jan hankali zuwa ga cewa ubangiji subhanahu wataala ya samar da wata rayuwa ta har abada wacce ita ce rayuwar da mutane za su samu waɗannan sakamako da ubangiji ya tanada kuma su rayu a cikin wannan sakamako rayuwa ta har abada to shi yasa zamu ga a gurare daban-daban alqur'ani ubangiji subhanahu wataala in ya kawo batun halittar sama da ƙasa da cewa yayi su da gaskiya yayi su da gaske ba wasa ne a cikin ba wargi bane to kuma sai a kawo batun sakamako sai biyo bayan batun halittar sama da ƙasa bil haqq ko kuma akasi wani gurin sai muga ubangiji su yayi bagana sakamako na ayyukan mutane sai kuma ya kawo batun halittar sama da ƙasa da gaskiya wanda yake nuna maka tarabuti wato alaka karfa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu kamar inda Allah subhanahu wataala ya kawo halittar sa ta sama da ƙasa da gaskiya kuma ya biyo batun su da maganar sakamako kamar inda Allah yake faɗa a cikin suratul mu'minun afa hasibtum annama khalaqnakum abathan sitiu annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون زعما ubangiji subhanahu wataala ya fara jan hankalin mutane da cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan yanzu kuna tsammanin mun halicce ku haka kawai ba wata hikima haka kawai ba wani dalili wa annakum ilayna la turja'un kuma ku ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba kaga aka yi maganar halitta ta mutane cewa halitta ce da ubangiji subhanahu wataala yayi ta da manufa cewa kuna tsammanin mun halicce ku haka nan babu manufa abin da ya biyo bayan wannan batu shine batun komawa zuwa ga Allah wa annakum ilayna la turja'un maganar komawa zuwa ga Allah maganar komawa zuwa ga Allah ita ce maganar hisabi ita ce maganar sakamako mai kyau ko mara kyau sannan Allah subhanahu wataala sai ce fata'ala Allahul malikul haqq Allah sarki na gaskiya ya daukaka la ilaha illa hu babu abun bauta da gaskiya sai shi rabbul arshil karim shine ubangijin al'arshi mai girma sai ce wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inma hisabuhu inda rabbih duk wanda zai bauta ba wani abu tare da Allah wani abun bauta tare da Allah wanda baya shi da wata hujja akan sa fa inma hisabuhu inda rabbih to hisabin sa wato yana gurin ubangijin sa innahu la yuflihul kafirun kuma lalle kafire ba za su yi rahota ba kaga batun halitta da cewa Allah yayi ta cikin hikima sai kuma batun sakamako ya biyo baya haka nan a cikin suratul hijr inda Allah subhanahu wataala ya ce wa khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq sai ya ce wa inna sa'ata la'atiyatun fasfahis safhal jamil Allah ya ce ma khalaqnas samawati wal ard ba mu halicci samai da ƙasa ba wama bainahuma da abin da yake tsakanin su illa bil haqq ce sai da gaskiya kaga batun halittar sama da ƙasa da gaskiya sai abin da ya biyo baya shine batun sakamako shine ranar alkiyama wa inna sa'ata la'atiyatun
kuma lalle alkiyama tana nan tafi kaga an hada su tsakanin halittar sama da kasa da kuma batun sakamako hakanan a cikin suratul ahqaf ma khalaqnas samawati wal ardi wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma siwal ladina kafaru amma unziru mu'ridun ba mu halicci samai da kasa da abin da ke tsakanin su ba sai da gaskiya wa ajalin musamma da kuma zuwa wani ajali wanda yake kayyadajje daga nan sai ubangiji ya kawo batun kafirai cewa to kafirai kuma game da abin da ake musu gargadi akan su mu'ridun masu kawar da kai ne da bujurewa to hakanan kuma a wani guri zamu ga Allah subhanahu wataala sai ya ambaci sakamakon ayyuka sannan kuma sai ya zo da batun halitta samai da kasa wato akasin na farko kamar inda Allah yake cewa a cikin suratu sad ya daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab sai cewa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار هذا هو بنجي سبحانه وتعالى كراء النبي داود عليه السلام يتي إنا جعلناك خليفة في الأرض ومن سيناك خليفة أبايا كسا فاحكم بين الناس بالحق كيو متانيه كنشي دقسكيا ولا تتبع الهوى ككبر سر زوجيا فيذلك عن سبيل الله sai san zuciya ya batar da kai daga hanyar Allah innal ladina yadhilluna an sabilillah wadanda suke bacewa su bar hanyar Allah lahum azabun shadid suna da azaba mai tsanani bima nasu yawmal hisab saboda sun manta ranar hisabi kaga maganar aiki da sakamako sai maganar halitta ta zo wama khalaqna as-samaa'a wal arda wama bainahuma batila ba mu halicci sama da kasa da abin da ke tsakanin su dan abin nan da rashin manufa ba ba mu halicce su babu wata manufa ba zalika dhannu alladhina kafaru wannan zato ne na waɗanda suka kafirta ma'ana zaton waɗanda suka kafirta shine wato halitta din da Allah ya yi ta babu wata manufa ta ƙarshe da ake so a cimma suna ganin kawai ga sama ga ƙasa sun yarda halittar Allah ne ba halittar su bace ba kuma halittar abin bautar su bace amma abinda suke yi da ayyuka da suke yi a bayan ƙasa ba sa tunanin cewa akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai caje su akan su na sun yi daidai ko ba su yi daidai ba shi yasa Allah ya ce zalika dhannu alladhina kafaru ba kafiran da ake magana da su babu wani wanda ya yi inkarin cewa Allah bai yi sama da ƙasa akan wani tsari ba amma kuma ayyukan da suke yi da kuma aqidar da suka kudurci cewa babu ranar alkiyama daidai take da su ce waɗannan ahli turu Allah ya su a banza tunda idan har ya zanto babu wata ranar da dan adam zai ga sakamakon ayyukansa kamar kana cewa to wani aikin da Allah ya dubba shi da wani ba shi da wata manufa ta ƙarshe kawai dai Allah ya yi shi dai haka kawai amma dan adam ya je ya ta abin da ya ga dama babu wata rana da za a kawo shi a yi masa hisabi akan abin da ya yi a saka masa yasa Allah ya ce zalika dhannu alladhina kafaru sai mai ce sai fa'ilu lil ladina kafaru minan nar to sai ubangiji ya nuna musu dole a samu bambanci tsakanin mutanen kirki wanda suka rayu a bayan ƙasa suka yi abubuwa masu kyau dole ne a samu wata rana da za su ga sakamakon aikin da suka yi waɗanda kuma suka gama rayuwar su cikin ta'adi da barna da ta'addanci su ma dole ne a samu wata rana da za su ga bambancin abin da suka yi ko sakamakon abin da suka yi sai ce amna ja'alul ladina amanu وعملوا الصالحات كالمفسدين في الارض شي yanzu ba sanya wadanda suka yi aiki mai kyau suka yi ayyuka masu kyau suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau musanya su kalmufsidina fil ard kaman mabarnata a bayan kasa amna ja'al muttaqina kal fujjar ko kuma za mu sanya masu takawa to wanda suke kokarin aikata abubuwan da aka wajabta musu su kauce wa abin da aka haramta musu za mu sanya su kal fujjar wanda suke fajirai wani ce nuna cewa wannan ba zai yi ba to in har kun yarda cewa da Allah subhanahu wataala bai yi halitta sama da ƙasa haka nan saka kama to dole ku yarda cewa to akwai wata rana kuma da hikimar dukkan halittun su za ta bayyana ba zai yi a ce haka za a tafi ba haka nan inda Allah subhanahu wataala yake ambaton sakamako sannan kuma ya ambaci halitta a
cikin suratul dukhan Allah yana cewa ahum khairun aw qawmu tubba walladina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin ce su suka fi alkhairi ko mutanen tubba wadanda suka zo bayan su wadanda suka gabace su ahlaknahum mun halaka su innahum kanu mujrimin duk sun tabbata masu laifi ne kaga wannan shine sakamakon abin da biyo bayan batun sakamako shine kuma khalaqnas samawati wal ardha wama bainahuma la'ibin ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su dan wasa ba ma khalaqnahuma illa bil haqq walakin aktharuhum la ya'lamun ba mu halicce su ba sai da gaskiya amma da yawa daga cikin su la ya'lamun ba san wannan ba kaga anan ma an yi batun sakamako abin da biyo baya shine batun halittar sama da ƙasa da sauran ayoyi da dama waɗanda suke tafi da irin wannan siga irin wannan tsari wanda shine anan muka gani a can baya Ubangiji Subhanahu wataala ya faɗi sakamako na alƙaryu ko al'ummu da ya halaka bayan ya gama sai kawo wannan aya wacce take nuna halittar sama da ƙasa Ubangiji Subhanahu wataala ya yi ta da gaskiya wannan makasudi dai anan shine jan hankula a ja hankalin mutane don su ga akwai dalili mai ƙarfi ko su yi hujja da dalili na halittar samai da ƙasa da abin da ke tsakanin su wanda ya suke tattare da daƙaiƙul munasabat to kowane abu yana tafiya kan wani tsari tsarin da baya kaucewa kuma kowace halitta Ubangiji Subhanahu wataala ya bata abin da shi zata tsayu da halittar sama da ƙasa da halittar ruwa da itace da dan adam da komai da kake gani na cikin halittun Allah kowane Ubangiji Subhanahu wataala ya bashi abin da shi zai tsayu to idan ya zanto wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala fi dharfi fi khalqi al-awalim wajen halittar duk abinda muke gani na halittu dharfuha wa madhrufuha in ka dube abinda yake shi ne makunshin da abinda ya kunsa wato sama da ƙasa da abinda suka kunsa muka dubi cewa wannan ce yadda Ubangiji subhanahu wataala ya tara su akan wata sunna kuma sunnar nan haka take tafiya la tatakhallaf min yadda cewa haka sunnar take tafiya ta halittar samai da ƙasa ba ta sabawa ruwan sama in ya sauka ƙasa ta fitar da tsirrai in rana ta fito a ga haske in rana ta tafi a ga duhu ranan nan tana tafiya daga yamma ta fito daga mahudar ta fada yamma haka take ta tafiya duk wannan tsarin muna ganin shi cewa la yatakhallaf idan ma aka samu wani abu takhallaf wato aka samu wani abu ya canza daga yadda aka sani to na wadannan lokaci ne amma ba dorewa zai yi haka ba a ce ga wani lokaci da ake samu ruwa ba a samu ba to wani abu ne wanda zai zo na dan lokaci shi ba zai tafi ko harana ta fito amma ba haske saboda khusufi ko wani abu to wannan duk wani abu ne dan lokaci wanda mun tabbata cewa zai zo ya tafi mun yadda cewa haka rayuwar take tafiya ba mu taba jin cewa akwai wani abu wanda yake ba daidai yake tafiya ba dan adam ya yadda da wannan Allah ya ce wallazi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'i al-basara hal tara min futur thumma irji'i al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir haka ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa dan adam idan har yana inkarin abinda Ubangiji Subhanahu wataala yake gaya masa na tsaya ya bauta masa shi kadai to sani cewa Allah shi ya halicci sama hawa ga wata bisa wata amma kuma ba sa gogar juna haka Ubangiji ya yi su Allah ce farji al-basara hal tara min futur ka tsaya ka kura ido a sama zaka ga wata tsage abinan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut baka ga wata tangarda a cikin halittar Allah subhanahu wataala mai rahama halitta ce da zaka daga duk yadda ka kai ga kura ido da tsayawa tsaye kai kallo ka kalla ka ga cewa ko zaka ga wata tangarda ba zaka gani ba ka sake maimaita ganin ka kai ta maimaita kamar ta maimaita karshe zaka hakura har ka gaji ka bari ba tare da kaga wani tangarda ko kaga wata zobawa a cikin halittar sama da ƙasa ba to duk wannan yana nuna maka cewa waɗannan halittu ya kamata su zama halitta akan irin wannan tsari ya kamata ta zama hujja ce da take nuna cewa sunnar Allah subhanahu wataala a cikin ayyukan bayan salatu khallaf
hakanan yadda Allah subhanahu wataala ya tsara sama da ƙasa da abinda suke cikin suna tafiya akan wannan tsari, to haka ka yadda cewa ayyukan mutane da Allah subhanahu wataala ya ce ya kaza shine mai kyau, saboda ga sakamakon da zai haifar. Ya bar kaza don baya da kyau domin ga sakamakon da zai haifar. To ka yadda su ma nan sabab ne dal musabbibat, yadda kasancewa halittar sama din nan akwai sabab, akwai abinda sabab din yake haifarwa. To ka yadda a cikin tsarin da yayi maka na shari'a haka abin yake, sai ka kai imani kuma ka tabbata cewa koda an samu sabab kuma ba a ga musabbab din ba, to dan lokaci ne, akwai lokacin da za a gani. Allah ya ce in kai mara kyau to za ka ga mara kyau, wataƙila wani ya taya mara kyau amma kuma ba a gan shi ya gamu da wani abu na rashin jin daɗi ba. To a fahimci cewa wannan wani abu ne na ɗan lokaci. Idan shari'a ta zo ta sanar da mutane cewa mutane kowa da yake aikin nan ana tattara aikinsa, ana tattara shi kuma zai zo nuna masa aikinsa gaba ɗaya a ƙarshen rayuwa, to mutane su yi imani da haka cewa hakan gaskiya ne, su yarda da shi. Idan shari'a ta zo ta gaya musu cewa dan fa mutun ya mutu ba fa ya kuɓuta kenan ba, ba fa ya tsira ba kenan, saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya tanadi wata rayuwar ta daban. To nan ma su yarda da haka cewa Allah zai tashi mutane bayan mutuwa, su yi imani da haka. Idan Ubangiji ya koyar, ya sanar da su cewa tana yiwuwa Ubangiji ya gaggauto da wasu uquba tun a nan duniya kafin a ce lahira, nan ma su yarda da wannan. Saboda mai? Saboda abinda suke gani na halittar sama da ƙasa ya isa ya zama hujja ne akan wannan, cewa ashe Ubangiji subhanahu wataala yadda ya zuba halittar sama da ƙasa bisa wani tsari, to haka nan dukkan halittun su haka yi su akan wani tsari. Kuma ya hada alaka tsakanin sabab da musabbab, yadda ya hada alaka tsakanin sabab da musabbab a cikin halitta, to haka nan a cikin shari'unsa da dokokinsa haka nan waɗannan asbab din suke tafiya, ko da an ga sun ɗan yi jinkiri na wani lokaci ne kan gani, amma lokacin yana tafi za a gani. To shi yasa za mu ga ko lokaci za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo batun tsarin halittar sama da ƙasa, sai ya kawo batun sakamako wanda zai zo nan gaba, ko batun tashi bayan mutuwa, ko batun halaka wasu al'umma da Ubangiji subhanahu wataala ya koyar zai zo da batun wani abu wanda yake da alaka da ranar lahira. Kamar musuluba cikin suratu Ali Imran, Allah yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار سيأيون سكتشنك بكمان ومقانا رساك مقول الآن اللاهر ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان هزوا أيون سكينك الشيء. Idan muka duba za mu ga yadda Ubangiji ya tafri'i tsakanin halittar samai da yadda mu'mini suke kallo da kuma wacin sakamako, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassabawar yini da dare da yini, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga masu hankali. Suwaye alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, sune waɗanda suke ambaton Allah suna halin tsayuwa ko kuma suna zaune, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suke tintintini game da halittar samai da ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan, Allah baka halicci wannan ba, wato baka halicci sama da ƙasa da muke gani ba, kawai babu manufa. Subhanaka tsarki, ya tabbata gare ka a ce kai wani abu wanda babu manufa, kai wani abu wanda yake haka kawai shirme wanda babu hikima a ciki. Suna yin wannan sai Ubangiji ce faqina, aka kawo ta da fa'ut tafri, faqina don haka ya Ubangiji, kamar ka ce don haka, don wannan abun ya Ubangiji ka tsare mu daga azabar wuta, ma'ana akwai wani sakamako kenan. Ubangiji duk bai wannan abun da muka gani ba, yayi su ne da hikima, to don haka ya Ubangiji ka tsare mu daga azabar wuta, domin ya Ubangiji wanda duk ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, to ka kunyata shi, wa ma lizzalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da wanda za su taimaka musu. Don haka za mu kula cewa duk inda aka yi maganar halittar sama da ƙasa,
galibi in baka ce duka ba galibi zaka ga wa ma bainahuma ta zo tsakiya wa ma bainahuma dan a jawo hankali zuwa ga wannan wa ma bainahuma ashrafu ma bainahuma shine al-insan mafi daraja a cikin abin da ke tsakanin sama da ƙasa shine dan adam da Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad karramna bani adam shine dan adam wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi zai zama al-maqsud bil ibr wal istidlal shi ya kamata ya dauki izina ya kafa dalili da waɗannan halittu da Allah subhanahu wataala yake magana yayi kuma ya fahimci hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya halicce shi saboda ita kamar a ce yaya ku bayi za ku kafirce ubangijinku alhalin shine ya halicci wannan duniya da abin da yake cikin ta da waɗanda suke cikin ta duka kuma Allah subhanahu wataala ya halicce ta da wata hikima wacce ke babba gagarumar hikima wanda ita ce sanin Allah subhanahu wataala da bauta masa ta yaya zaka san shi ta hanyar waɗannan halittun manya-manya da suke gabanka waɗanda kullun ka tashi zaka gansu ba sa buƙatar karantarwa ba sa buƙatar malami ba sa buƙatar dogon nazari tashi zaka gabanka ga sunan a shimfiɗe sama da ƙasa da kake tafiya akan ta sama da kake tafiya a ƙarƙashin ta da ruwan da kake sha da iskar da kake shaka da duk waɗannan manya-manyan ayoyi waɗanda suke buɗe ba sa buƙatar cewa sai wani wanda yake da zuzurfan ilimi shine zai gansu shi zai iya abin da su ba wani bincike bane da sai an shiga lab ko an shiga library an debo manyan littafai an ta buɗa kafin a ga waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne a buɗe da babba da ƙarami da yaro da babba da mace da namiji da mai ilimi da wanda ba da ilimi da mai ƙaramin ilimi da mai zurfin ilimi dukkanin su kowa zai gansu kuma zai fahimci abin da suke ciki gurgurdan abin nan to zanto waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa lallai Allah subhanahu wataala shine al-khaliqur razzaq shine mai halittawa shine mai bada arziki shine mai yudabbiru al-amra min as-sama' ila al-ard shine yake tsara dukkan al'amura tun daga sama har ƙasa kuma su zama dalili akan cewa ubangiji subhanahu wataala wanda yayi halittu wannan sammai da fadin su da girman su wasai a kursiyyu as-samawati wal ard da ya yi musu wannan girma da wannan halitta mai ban mamaki tabbas wanda ya yi wannan zai iya dawo da jikin mutane zai iya dawo da mutane bayan sun mutu a yi musu hisabi a saka ma wanda ya kyautata da kyakkyawan sakamako wanda ya munana da kyakkyawan da mummunan sakamako to wannan shine hikimar ubangiji subhanahu wataala ke kawo wannan irin waɗannan ayoyi a ko'ina a cikin alkur'ani kamar yadda muka gani sannan Allah ya ce lau aradna an nattakhidha lahuwan da mun yi nufin mu riki wani abu mai abin shagaltarwa wani abu da zai shagaltar shine Allah lattakhadhnahu min ladunna da mun rike shi daga waɗanda suke wurin mu in kunna fa'ilin idan har hakan zamu yi to daga yadda zamu yi shi wasa da wargi baya daga cikin aikin Allah subhanahu wataala aikin Allah dukkanin sajid ne babu wani abin da ya dace na wasa ko wargi ko sharholiya ko shagaltarwa da za a jingina wa Allah subhanahu wataala kullu yawmin huwa fi sha'an anan tanazul ne kamar ubangiji subhanahu wataala ya ce to muqaddara akwai buƙatar mu riki wani abin wasa ko abin shagaltarwa to da bai kamata a ce wani abu daga cikin halittu na ƙasa wanda ba manya ba daga nan za mu ɗauki abin da za mu yi wasa da shi ba daga nan za mu ɗauki abin da zai shagaltar da mu ba domin kafirai sun zo suna maganar cewa cikin halittunsa akwai 'ya'yansa kamar a ce annabi Isa ɗan Allah ko Uzairu ɗan Allah ko mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ko Maryam mahaifiyar Allah da sauran ire-iren wannan saboda haka mu fahimci cewa inda ubangiji subhanahu wataala wanda zai dauki wani abin shagaltarwa ne to da sai ya dauka daga halittun sama ba daga halittu na ƙasa ba domin ubangiji subhanahu wataala yana da halittun da suka fi kusa da shi suke kuma cikin ashrafil amakin sune sammai wurin da yafi kowanne daraja yafi kowanne daukaka kuma yafi kusanci da keɓantuwa ga ubangiji subhanahu wataala shi yasa Allah ce min ladunna
ya jingina abin zuwa gare shi, wato ba daga wasu wata duniya da take bance ku ba, a'a da daga duniya da take bance ni ne, tace sammai da daga nan za a abin nan. Ibn Juzai cikin tafsirinsa at-Tashil yace billa dunna ay min al-mala'ika, da sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dauki ƴaƴan ko matar daga cikin mala'iku. Law aradna an nattakhidha waladan lattakhadhnahu min al-mala'ika, da daga cikin mala'iku za mu zabi wanda zai zama da ba daga cikin bani adam ba. Kaga wannan raddi ne ga wadanda suke cewa al-Masih ibn Allah ko Uzair ibn Allah. Wannan law aradna an nattakhidha lahwan, malamai suna da fassarori daban-daban da suka yi, kamar fassara uku wanda al-Mawardi a cikin An-Nukat wal Uyun ya kawo. Na farko lahwan abin shagaltarwa, wasu sun fassara shi da daɗa kamar yadda ya zo a tafsirin Ibn Abbas a wata riwaya ta shi, da kuma Ikrima da Suddi da Al-Hasan al-Basri. Wasu kuma suka fassara shi da mata kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Abbas da tafsirin Mujahid Ibn Jabr al-Majalinsa, kuma Al-Wahidi da As-Sab'ani da Al-Baghawi suka zabi wannan tafsirin. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi da cewa Allahu a lugar mutanen Yaman tace al-mar'a mace. Ibn Jarir yana cewa domin suna cewa Maryam ita ce matarsa, Isa kuma shine ɗansa. Ko kuma tafsiri na uku, Allahu shine duk abin da zai shagaltar, wani abin da zake tattare da son zuciya ko ke tattare da sha'awa ta zuciya. Wasu kuma suka hada duka maganganun biyu cewa Allahu ya kunshi da mata. Law aradna an nattakhidha lahwan, da mun yi nufin muriki abinda zai shagaltar, wato da mata, lattakhadnahu min ladunna. Wannan Ibn Qutayba da Ibn Jarir al-Tabari sun hada abin nan biyu. Ibn Kathir yake cewa waɗannan maganganun haka suke mutalazimai ne, in kada ce da ko mata da da, za a samu da to za a samu mata, in za a samu mata za a samu da, saboda haka duk hada suke. Kamar yadda Allah ke cewa law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, da Allah yana son ya riki da, to da daga abin da ya halitta sai ya zabo, a ciki zai zabo abin da ya ga dama. Subhanahu huwa Allahul wahidul qahar, sarki ya tabbata ga Allah shine Allah ɗaya tak wanda yake mai rinjaye. Ubangiji ya tsarkake kansa na cewa babu ta yadda za a yi rikida, musamman ma inda zai rikida din ba irin wannan zai rika ba. Wani abinda suke faɗa wuce gona ne da iri, kamar subhanahu wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, sarki ya tabbata game da abinda suke faɗa, wato Ubangiji ya ɗaukaka mai girma. Ibn Taymiyya cikin majmu'ul fatawa ce lattakhadnahu min ladunna ay lattakhadna dhalika indana la indakum, da muka tashi da sabbin daukan dan sai mu dauka daga wajen mu, ce li anna zawjatar rajuli wa waladahu yakunani indahu bi hadratihi la inda ghayrihi, domin matar mutun da dan sa ko yace suna tare da shi a inda yake ba wani guri daban ba. To da a ce Allah subhanahu wataala zai rikida, to da shi ne sai ya rikida daga waɗanda suke tare da shi a kewaye da shi, ba ya zo nesa ya rikida ba. Saboda haka da Allah subhanahu wataala yana so ya riki mata ko ya rikida, to ba zai riki Maryam wadda a ƙasa take da iyayenta, ana aka haife ta cikin iyayenta da ubanta da uwarta, ba nan zai zo ya maida ita matarsa ba. Sai ya samo daga cikin al-hurul ain, sai ya dauko a nan, ko kuma daga cikin mala'iku nan ya samo ƴaƴan da yake ganin sun yi masa, domin al'ada mutum yana tare da ƴaƴansa da abin nan, ba can wani guri ke zuwa su daban ba, shi kuma yana wani guri daban. Allah ce in kunna fa'ilin, idan har da za mu yi hakan, wannan duk da a ce hakan za a yi, to da ba yadda ku kuke surantawa za a yi ba. Wannan duk abin da kuke suranta hadisi ne, kuma bai dace da jalalar Ubangiji ba. Ballantana cikin Ubangiji aikin Ubangiji gaba ɗaya jid ne, alhaq ne, babu wani abu sunan shi wargi ko shagaltarwa. Shi ya sa wasu malamai suka ce in nafiya ce, ai makun na fa'ili,
ba ma za mu yi hakan ba, kamar yadda aka ruwaito daga Qatada da Suddi da Ibrahim an-Nakhai da Mughira ibn Miqsam, yace in kunna fa'ilin ay ma kunna fa'ilin, ba ma za mu yi hakan ba. Ibn Jahir yana cewa kullu shay'in fil Qur'ani in fa huwa inkar, duk inda in tazo inda a ce za mu yi to inkari ne. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil, bal ba haka abin yake ba, ba yadda suke zato bane. Naqdhifu bil haqqi 'ala al batil, muna jefa gaskiya akan ƙarya. Fayadmaghu, sai ruguruguda, sai ta ruguruguda ita. Fa idha huwa zahiq, sai ka ganta ta bace bat to ta gushi kamar ba a yi ta ba. Walakumul wailu mimma tasifun, wato Ubangiji subhanahu wataala yana cewa muna jeho da hujjoji na Alkur'ani akan ƙarerai da kuke yi, wanda da zarar waɗannan hujjoji sun bayyana shikenan sai a nemi ƙaryar da kuke yi, sai a neme ta a rasa. Wanda yake nuna aikin Allah subhanahu wataala babu wasa. Aka yi amfani da alƙathfu, alƙathfu shi ka ɗau wani abu wanda yake jiki haka ka yi jifa da shi, kamar mutum wanda zai ɗauki abin fashewa kamar bom ya jefa. Bom Larabawa suna kiran shi alƙazifa, saboda ɗauka ake a jefa ta, to kuma duk inda ta ji duk da za ta faɗa to za ta ruguza wannan abin ta kawar da shi ta lalata shi. To Ubangiji subhanahu wataala aka yi isti'arar abubuwan da ake zuwa da su Alkur'ani na hujjoji da dalilai masu ƙarfi masu gamsarwa, aka yi amfani da kalmar ƙazfu don a nuna ƙarfin faɗa wasu akan ƙarya inda za su kusar da ita. Abin addamu shi ne abun da yake jiki mai abin rarakakke kamar tukunya, kuma tukunyar ƙasa ko tulu a fasa shi. Aga da tsara aka jefi tulu da wani abu mai nauyi to zai tarwatse, zai yi rugurugu. To shi yasa shi ne aka yi amfani da kalmar addamu, wato kamar gaskiya idan ta zo kamar ka ɗau wani abu ne mai nauyi ka buga shi a kan wani kamar tulu ko tukunya ta ƙasa, to ka san za ta dagargaje. To haka gaskiya take yi wa ƙarya. Azzahi kuma shi ne alhalik, abinda zai ɓat-ɓat a neme shi a rasa. Ƙul ja alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, ka ce gaskiya ta zo kuma ƙarya ta riga ta tafi ta kau ta ɓace, daman ƙarya mai gushewa ce. A nan aka yi amfani da idhafu ja'iyya fa idha huwa zahiq, wato da zarar gaskiyar ta sauka ta bayyana to kawai da za ka duba sai ka nemi ƙaryar ɓat ka rasa ta cikin ƙanƙanin lokaci cikin gaggawa, cikin ƙanƙanin lokaci cikin gaggawa. To shi yasa kawo idhafu ja'iyya, idhafu ja'iyya kamar abin da zai zo maka faja'atan baka ankara ba sai ka ga abin ya faru. Bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiq, da zarar gaskiya ta fito ta bayyana shikenan sai a nemi ƙaryar kuma a neme ta a rasa. Ubangiji subhanahu wataala haka yake, kamar yadda yake cewa qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub, qul ja'a al haqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id, shi ka ce inna rabbi, lalle ubangiji na shi yake jefo da gaskiya, shi yake jefo da gaskiya 'allamul ghuyub, kuma sanin abubuwan da suke ɓoye ne. Qul ja'a al haqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id, kace gaskiya ta zo ƙarya ba za ta ƙara faruwa ba, sannan ba za ta sake dawowa ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce kadhalika yadribu Allahu al haqqa wal batil fa amma al zabadu fa yadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an nas fa yamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al amsal, ce haka Allah subhanahu wataala yake buga gaskiya da ƙarya ya haɗa su. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaan, amma abin da yake kumfa ne sai ya tafi ya bi iska kamar ba a yi shi ba. Wa amma ma yanfa'u an-nas, amma abin da zai amfani mutane gaskiya kenan, fa yamkuthu fil ard, sai ya ci gaba da zama a bayan ƙasa. Kadhalika yadribu Allahu al-amsal, kamar haka Ubangiji yake ba da misali. Haka Ubangiji subhanahu wataala yana rushe ƙarya da gaskiya ta hanyar ya bayyana wa mutane ƙaryar da take cikin ƙarya a kan harshen manzanninsa, abinda yake musu wahayi na littattafai.
ko kuma ya samarwa da mutane fahimta su karan kansu koda basu ji wani wa'azi ba basu ji wata fadakarwa daga Allah ba amma su da kansu da tunanin su su gane cewa wannan abu daidai da wannan abu ba daidai bane su da kansu Ubangiji ya samu musu da wannan idraki da yawa a kodin da suka yi watsi da bautar gumaka tun a jahiliya tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gane cewa ba zai yi ba a ce wannan abin da ake gaskiya ne ya za a ce mutum ya sassaka abu da hannunsa kuma ya zo na tsuna masa abinda in kura yayi ba zai iya kawar da kuran nan daga cikin sa ba sai shi ne abin ya zo ya taimaka ya kakkabe masa kuran nan idan bera ne ya taba gunkin dan ita dan abin da suka dora suna bauta ya fadi to ba zai iya tashi ba daga inda yake sai an zo an tayar da shi komai baya iya wa kansa ko ba wani abin da zai zo masa na cutarwa ya kare kansa to su da kansu ta haka suka fara gane cewa yaya za a yi ya za a waɗannan abubuwa su zama su ne abin bauta kaga Ubangiji subhanahu wataala ya samu ya saba samu musu da idrak wanda da shi suka fara gane suka gane abin irin su Waraqat ibn Nawfal tun a cikin tun a lokacin jahiliya suka gane cewa irin su Zaid ibn Nufail kakan sayyidina Umar tun a lokacin jahiliya suka fara gane cewa abin da ake ya ake ba gaskiya ake abin nan ba Umayyah ibn Abi Salt da sauransu suka watsar da bautar gunki to ta haka Ubangiji yana iya bayyana gaskiya ta hanyar sawawa da mutane fahimta su karan kansu su gane cewa wani abu mai kyau ne wani abu mara kyau ne ko kuma Allah ya kawo su waɗanda suke da ƙarfi da za su murƙushe waɗannan mabarnata wasu masu barna ne da suka addabi jama'a mutane suka rudu da su ƙarshe Allah ya kawo waɗanda za su tafi da su shikenan sai zama an yi maganin barna ta haka ko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya halicci wasu halittu waɗanda su ne za su taimaka wajen bayyana abin da yake ba gaskiya ba kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba aga Ubangiji subhanahu wataala mala'iku ya aiko don su ƙara tabbatarwa da mu'mini cewa akan gaskiya suke haka wannan sabati da suka karfin guwa da suke sawa mu'mini a cikin zukata ya ƙara tabbatar musu da gaskiyar da suke kai da kuma ƙarnar da abokan gaban su suke kai haka Ubangiji subhanahu wataala kamar yanda Imam Al-Allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake faɗa cewa Allah subhanahu wataala ya dauki gabarin fito da gaskiya da bayyana ta da rushe ƙarya duk irin yadda za a yi jayayya ko a yi ta ƙoƙarin kawo mata hujjoji domin a kare ta Ubangiji subhanahu wataala zai saukar da bayanan da za su rushe ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga cewa an nemi wannan ƙarya an rasa kuma kowa ya fahimci cewa ƙarya daman ba mai zama ba zama take ba sai dai yake cewa wannan amun ne fi jami'il masail ad-diniya dukkanin mas'aloli na addini dukkanin wata mas'ala ta addini babu wata shubha da makaryaci zai rike domin ya kare ƙaryarsa shubha ce ta hankali da zai amfani da ita ko shubha ce ta nakali wato zai dauko wani abu da zai ce a ciki ga wata hujja wacce take nuna gaskiyar abin da yake kai na barna to za ka samu cewa Ubangiji subhanahu wataala ya dauki gabarin rushe wannan ƙaryar ko mayar da ko kuma yi kokarin ya tabbatar da kore gaskiya shi ma Allah zai kawo wanda zai tabbatar da ita wannan gaskiyar kuma a cikin dalilai da Ubangiji subhanahu wataala yake bayarwa a cikin littafin sa da wanda suke cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama dukkanin su manyan dalilai ne wanda suke tabbatar da cewa haka Ubangiji yake a kowane lokaci yana tabbatar da gaskiya sannan Allah ce wa lakum alwailu mimma tasifu wannan tsoratarwa ce bayan an gama kawo musu hujjoji masu ƙarfi wanda suke rushe maganganun da suka yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da maganganun da suka yi game da alqur'ani tun daga inda Allah ya ce wa asarrun najwa alladhina zalamu ha zuwa inda cika ma usil alawwalun wanda duka suka ne ga alqur'ani suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sauran kuma wa'azuzzuka da suka biyo baya sai Allah subhanahu wataala ya ce wa alaikumul wailu wato tsananin azaba ya tabbata akan ku
ya tabbata gare ku ku mushrikai mimma tasifuna saboda abin da kuke sifantawa na ƙarya da ƙage da suke ira kuke yi Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari acha lakum al-wail min wasfikum rabbakum bighayri sifatihi wato kuna da tsananin azaba saboda sifanta ubangiji da kuke yi ba da sifarsa ba waqilikum innahu ittakhadha zawjatan wa la walada da magana ku ta cewa Allah ya riki mata ya riki da wa firyatikum alaihi da ƙaryar da kuke masa yace wannan ita ce wannan shine tafsirin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa ce tasifuna wasu suka ce taksifuna ay takzibun kuna yin ƙarya wato lakum alwailu bima tasifun ay lakum alwailu bima takzibun saboda abinda kuke faɗa na ƙarya wasu kuma suka ce ma'anar tasifun ay tushrikun abinda kuke yi na shirka to duka dai waɗannan lafuzza inji Ibn Jarir al-Tabari ko da sun zo daban-daban to dai za su zama ma'anar su abu ɗaya suke nunawa na cewa waɗannan kafirai sun sifanta Allah subhanahu wataala da abin da yake ƙarya ne sun sifanta shi da cewa yana da mata sun sifanta shi da cewa yana da ɗa suka yi shirka da shi wanda dukkanin waɗannan abubuwa ƙarya ce suke wa Allah subhanahu wataala saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya yi musu wannan alkawarin narko ko kuma tsoratarwa wannan ya kunshi dukkan wani wanda zai sifanta maganar Allah subhanahu wataala ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo wasu wani tawili domin kokarin canza akalar ayar Allah ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya sun shiga cikin walakum alwal wal bima tasifun kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa duk wani wanda zai dauki ayar Allah ko alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bankara su dan zan su goyi bayan wata ƙaryarsa wata mummunar aqidar sa to yana karkashin wannan aya walakum alwailu bima tasifun domin sifanta Allah ne da abinda ba shi yake ba shi sifanta kansa da shi ba ko sifanta manzansa da abinda ba shi ba haka yake ba wasu daga cikin malamai suna cewa kayfa la yakhsha alkadhiba ala Allah man yahmilu kalamahu ala ta'wilat almustankara mutumin da zai dauki maganar Allah yayi mata tawili munan tawili dan me ba zai ji tsoron Allah ba dan me ba zai ji tsoron Allah ba ya kawo wasu maganganu wanda suke kama da algaz kama da surkulle da kacici yace wai da sunan zai fassara maganar Allah kamar yanzu lokacin da wannan corona ta fara bayyana wasu suka fito suka ce Allah ma yayi maganar corona alqur'ani saboda ce alaiha 19 alaiha 19 to wannan ce covid-19 ba to wannan 19 din shine Allah ya faɗa a cikin alqur'ani saboda cikin alqur'ani an yi maganar corona kuma an yi maganar cewa ga hanyar da za a magance ta wa rujza fahajur wala tamun sastakhiru wa rujza fahajur shine ka kaura cewa duk wani abu ka rika wanke hannunka da sanitizer wala tamun tastakhir kada ku rika haduwa ku yi yawa a guri guda da sauransu kaga duk wannan zai shiga sun shiga cikin walakum alwali bima tasifun ku rika sifanta abinda ba shi Allah yake nufi ba Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika ya faɗi suwa yake nufi da 19 su da mala'iku a cikin aya a cikin surar Allah subhanahu wataala ya faɗa wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatil ladina kafaru saboda ka shi kaga dauki alqur'ani a mai da shi kamar wani zauranci ana yadawa babu shakka wannan zai shiga cikin walakum alwali bima tasifun Allah subhanahu wataala yayi mana da kyau yayi mana wannan annoba da take damu mu ubangiji ya kawo mana sauki mu da lafiya Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ya tsare su wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya karbi shahadar su ya yafe musu sallallahu alaihi wasallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh